zarce lissafi. Ƙayataccen sarkin nan da shi ke hana mu dinga kusufi. Asahaba asahar aliyin nan da an karfa wa mayafi. Sun tsarkaka duka sahihai ne ko ɗaya babu da ifi. Mai martaba daban adaban kike umma. Kin girma bikin musrata babu wacce ta kai ki a girma. Ke kika zamar musu gata sai da ke suka samu salama. Mata sun shakata su larma a suma har da mazamma. Shugaba ina kaunar ka ya mamu duka bar nana. Assalamu ala fatahil futuhat Ahmad babbar taska. Assalamu ala gaibul guyub da dai ba wanda ya sanka. Assalamu ala shadal azim ina wani ne bayan ka. To ba sai sa suna maka babu yin rawanin ka. Kai ne rai wanda ilahu na ji yana ta yabo a gare ka. Kai ne rai sai na ji a cikin wata ayar ya gaishe ka. Kai ne rai wanda ilahu ya yi rantsuwar nan har da garin ka. Kai ne rai wanda ilahu ke yarda a cikin yardar ka. Kai ne rai an bi ilahu darati inda yara an bi ka. Kai ne rai Allah za ya so bawa mutukar ya so ka. Kai ne rai wanda ilahu ke rati in aka tabo ka. Kai ne rai jifa ilahu ya ce shi ne ya haka. Kai ne rai wanda ka sha ta bayi ruwa daga yan yatsunka. Kai ne rai lada ko madubai salati dai ya gare ka. Kai ne rai mai asahabu mai tabi na masoya gunka. Kai ne rai mai shirma mai anbiya da waliyai naka. Kai ne rai rabbi ke fushi da fushin kaina ya kamar ka. Kai ne rai mai zara usaji da kurrata aini gare ka. Kai ne rai yake afuwa ta sa'in a fage da isar ka. Kai ne rai Allah baya yin komai sai in domin ka. Kai ne rai shauki muke yi da an yi kiran sunanka. Mahmudu ka bani su tamfin din shirin ina kaunar ka. Shugaba ina kaunar ka ya Mahmudu ka bar nana ka. A fahimta wannan duniya babu tsira sai inna ka. Wala ta karewa waɗanda suke sukar matsayinka. Sun manta Allah ne santin ya daga ambatanka. Tilas abubuwan sallama maka mai ta sai ya koka. Mai taushi rai kuma bai fushi har sai in an taba Allah. Rahamar bayi ne shi mafi kyawun
Kaaba dan Imam Hassan da Husaini shugaba girman tarihi Maulana Abu Sudaini shugaba girman Zainabul Kubra Mahmud Abani shugaba Abani kusancin soyayyar nan Adnani shugaba dan Allah ayi min kyautar da kanka shugaba dan Allah ka yarda da ni a cikin mabiyanka shugaba dan Allah Rasulullahi ka bar naka shugaba dan Allah Habiballahi ka jani cikinka shugaba dan Allah asana kan gaba gunbegenka shugaba dan Allah a tabbatar da ni a sire min shakka shugaba dan Allah a tabbatar da ni a cikin shaninka shugaba dan Allah kiran ce na zo na ziyarci Madina shugaba dan Allah kiran ce na zo na ziyarci Madina shugaba Ahmad tausaya ce na zo na ziyarci Madina shugaba na neman taimakon ka ya Mahmud Abamu shugaba dan baka ba mu ba sidi to waye zai ba mu shugaba ba yayi sai a domin kai ke ba mu shugaba dauke gashi da yuwa gaba ɗaya sun dame mu shugaba da dai mana dafa'i kar mutum aljasu ce mu shugaba salaman ka muke bida tausaya mana sida ba mu shugaba da uwa da uba da ma malaman mu a basu kari mu shugaba da kanne har da yayye masoya da abokan mu Musa yaya mai Fatima ne a ba mu kari mu dan Allah a ba mu kari mu da ticket visa Madinar ga ya Mahmud kira shugaba ina kaunar ga ya Mahmud ka bar naka shugaba ina kaunar ka ya Mahmud ka bar naka